siye ta bara mu siye ta da cikon kuɗin da ya kamata ba da rai ka kidinin ka ko da ka kwaya ɗaya da rabi za a sai da ni ɗin ko? A zo sai da ɗaya rabi sai a biya rabi ne? mutane ina ajas ana magana dariya Hassan a zo Era Hausa ma ina ga yanzu bugun kaguwa. zo uga zo ka tsaya magana ba wai ka gan su da dan wando Sai haƙuri yau biki na ne Yau ba kuma nude zami like extreme clean nude don me heavy nude mai shege kyau fa clean nude let me see your work Kin taba gani ne ba haka. amaliya daddy sallama ta ne